Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan ku yan uwa da haka. Da fatan kowa yana lafiya. Ci gaba tutorial namu akan abin da ya shafi Binance. In kuma tawa mun yi bidiyo na farko da mun ci zamu yi bidiyo na biyu. To yau insha Allah rabbi mun kawo bidiyo na biyu gashi nan. Yanzu yau abin da zamu nuna akai shine bayan ka register, zamu already mun nuna muku da ka register kan mo verify na phone number ka saboda gudun hackers. Sannan yanzu abu na biyu da zaka yi shine yanzu zaka zo ka shiga cikin Play Store na wayanka, zaka je ka rubuta Binance, gashi nan ma ya fito, zaka yi installing nashi sai ka in kai kuma mun muna da shi akan wayar mu, shi sai muna mana open, amma kai tunda ga shi akan wayanka zaka nuna maka install, kai installing nashi, bayan ka install nashi sai kai open. Kamar kullun gashin ya bude mana kamar haka. Abin da sana ta ku yi amfani da application din saboda ya fi saukin using. Idan ka je kana amfani da shi a Chrome, dama da register ne zaka je kai a Chrome saboda ya fi daɗi kuma ya fi sauki. Ina kuma ta a bidiyon da baya na nuna muku. To wannan kuma login zaka zo kai akan, in kun kula gashin yanzu ya dawo kan wayan, bari ku ga gashi nan Binance. Kun ga tunda kana da, in kana da application din kuma ko da shi in ka tashi kawai login kawai zaka yi, baka da matsala. To bari mu ku ga, to yanzu ayin da zaka yi shine sai ka zo nan sai ka taba, bayan ka taba nan sai ka zo ka taba nan ina aka rubuta login or register, wannan sai ka taba shi. In ka taba shi sai ka zo ka saka email naka da ka kai register da shi da kuma passport naka a nan wajen. Bari mu yi stop mu sa namu sai mu dawo. Ya kamar ku gani gashi nan mun sa namu, sai ka zo ka taba wannan yellow abu na dan kasan nan. Bayan ka taba shi zaka dan jira, zai nuna maka wannan captcha din, sai ka ja wannan abin ga wani dan inon shi anan, sai ka ja, zaka yi amfani da wannan handle din. Yawwa kamar kun gani gashi ya zo dab wajen ba mun sita shi. To zai dan yi wannan sai ya bude maka. Sun ce passport namu ba daidai bane, amma bari mu gyara sai mu. Kamar na kuke gani, bayan ka saka wannan naka normally, ka saka wannan naka, ka saka passport naka da Gmail naka, da za su turo maka number akan phone number da ka, wani za su turo maka a Gmail, wani kuma a phone number da ka yi register da shi. Wanda nuna muku da nace muku yi verify da shi, za su turo maka akai. To mu za su turo maka akai, in ga su turo maka kai ka dauko ka saka anan, amma ba za su turo maka ka danna wannan sending code, wannan gashi nan. In ga taba shi haka, kun ya fara irga muku seconds, to yanzu ne za su turo ma, sai ka dan jira shi kaɗan. Kun gani gashi nan sun turo mana gashi nan Binance, in kula ga sunan kamfanin gashi nan 756796. Bari mu sa 756796, sai ka taba submit wannan. Yawwa kamar kuke gani, kun gani gashi nan already ya bude mana, mun yi login kenan ba. Wannan shine fuskan wallet namu gashi nan already, ga nan wallet namu, ga wajen feature trade, ga wannan duk daga baya duk zamu yi bayani akan su. Wannan duk wani abu da ya shafi nan duk zamu yi bayani akan shi, amma yanzu dai muna muku magana akan da zaka yi login akan application din, sannan kuma ka yi verify na wallet naka, zama already ka yi verify. To next abin da zaka shiga ka taba wannan dan arrow dan karimi na saman nan, in ka taba shi kamar haka, anan zai ce maka ka yi verify. Kun ga namu ya rubuta mana fail saboda ranan na gwada yin trying to kuma bai yi ba. To sai ka zo ka taba wajen nan, in ka taba shi kamar haka, next abin da zaka yi shine bari ya bude ku ga, in ka dan jira ya bude ma, anan gashin yana dan wani sacin, to anan ne zaka yi verify naka. Amma ina ba ku shawara ku yi verify da Gmail naku, saboda Gmail ya fi sauki da BBN kai da saboda da BBN ya fi saukin yin verify. In ka taba shi kamar haka, don kai zai nuna maka a kasan da kake, in bai nuna maka a kasan da kake ba, zaka zabi kasan da kake anan, zaka sai ka zo ka taba wannan start din. Idan ka taba kamar da kuke gani, yanayin network naka ne, zaka dan jira. Network naka yana da kyau, ma atake zai bude maka. To kuma gashi namu dai yana login, to dan yi hakuri bari ya bude ya kuga. Zaka iya kai da details naka ko wani ID card naka, amma gwara kai da BBN ya fi saukin yi, saboda ko irin transaction ko zaka siya abu ko zaka siyar da BBN ne, ba sai ka yi bukatan, ba sai an yi bukatan ka saka wasu abubuwa ba. In kula gashi an ya ce mana verifying BVN, in verifying ID document, to kai amfani da wannan
gashi naka sa bibiyan naka a nan wajen, bari mu sa namu sai mu dawo, ko kuma kawai bari mu sa wani kawai number kawai, kuma wani tun da gwada muku ne kawai zamu yi. Yau kamar yadda kuke gashi nan misali yanzu a ce misali yanzu wannan shine bibiyan namu, to in ka zo ka taɓa submit wannan and continue zai ɗan yi searching, zai yi searching in ya ce mana bibiyan namu ba dai bane, to amma in ka sa naka zai nuno maka yayi, sannan a ƙasa zai nuno maka wani details. In ka taɓa shi zai ce maka zai ɗauki foton fuskanka, zai ce maka karka sa hula, karka sa glass, karka je waje mai haske, zai nuno maka. In ka taɓa zai nuno maka fuskan kyamara inda zaka saita iya fuskanka. In ka saita ka nutsu ka tsaya ka kalla, kana kallon kyamarar mai kyau, a ɗan ƙasan ma zaka kalli hoton wani gwaigwai wani kai, zai na inda matsala zai ce maka rufe idan ka buɗe, zaka je yana ma magana. Idan ka rufe ka buɗe, in ka ɗaga kanka ne kana saukarwa zai nuna ma duk abin da ya ce ka yi ka nutsu dab a wajen. To suna so su ɗauki asalin hoton fuskanka ne saboda gudun ko ta ɓaci ko irin ko an yi hacking na account naka ko wani abu ya faru, in zaka dawo da shi dole sai da wannan face verification din, sannan Gmail naka, sannan wallet naka na Binance zai dawo. Sai ka tsaya ka lura, kuma wani lokaci idan ka gwada ba zai tafi ba saboda baka yi yanda suke so ba, za su ce maka fail. Akwai kuma sakan da ke bayarwa, sakan 15 ne ko suke bayarwa, har idan bai hau ba za su ce ma fail, sai ka sake zuwa ya ka sake yin try. Yanzu mu nan mun sa bibiyan inda ba namu bane, to shi yasa ba zai wuce ba, kuma muka sa namu za su ce already muna da wallet wanda mun sa bibiyan namu, shi yasa ba za su bari mu wuce ba. To amma kai idan ka sa bibiyan naka za ku taɓa submit and continue, wannan ka taɓa shi zai login, in ya login zai buɗe maka, zai ce maka, zai nuna maka hoton hula da glass da hasken rana da wannan anan da energy wannan waida anan, zai ce karka yadda ko ɗaya a cikin su ya zama akwai, in a ciki ba za su verify naka ba, za ka continue a ƙasa. In ka taɓa shi to shine zai shigar da kai wannan wajen da za ka yi ɗauki hoton fuskanka, za ka nutsu ka tsaya ka buɗe idanka mai kyau ka kalla kyamaran, kana kallon kyamaran haka normal. Idan ka tsaya ma mai kyau za ka already yayi login kawai direct, ba kai za ka ɗauki hoton, su za su ɗauka idan yayi, ba inda za ka taɓa ka ce za ka ɗauki hoton wai sannan ya tafi, a su za su ɗauka ma. In ka ga hoton gwaigwai na ƙasan yana nuna ma, yana rufe ido, yana ce ma ka rufe ido ka buɗe, to sai kana rufe kana buɗe kana kiftawa. In kuma yace ka dan daga kanka kana saukarwa kai duk abin da yace in kai, to za su dauke ka, wasu already verify, za su tura maka ta Gmail naka, za su ce kai verify, za su ce email naka su riga sai wannan naka account naka su riga sun karbe shi. To in za su karbi wannan account naka, to shine zaka iya kai pay to pay, kuma kai abubuwa da dama a cikin Binance. Idan baka yi verify ba za ka iya kai trading, amma kuma kai kanka ba za ka je in transaction in ba, saboda ba details naka a kai, sannan kuma ba zai kai pay to pay transaction ba. Kuma kowa ya san cewa a yanzu haka ba a sayan bitcoin a wallet sai dai kai pay to pay ta cikin Binance. To wannan dalilin yasa na ce muku mutum ya tsaya ya verify na wallet nasa. Kuma idan kai in already kai verify a nan wajen, za ga yayi nan wajen, za ga yayi kore, yayi good, ya rubuta ma verify, to already wallet naka ya riga da yayi verify kenan. Yanzu kana da cikakken wallet wanda za ka yi amfani da shi a koda yaushe. To bana so bidiyon ya tsawo, a nan za mu tsaya. Insha Allah rabbi a bidiyon mu na gaba za mu yi kokari mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuma in Allah so ya da, inda wanda bai gane wani abu ba zai iya mun tambaya, ko ya rubuta mun, ko ya mun magana, ko ya mun comment. Insha Allah rabbi da wanda bai gane wani abu ba kenan. Kuma Allah muna roƙon ku danna mana alamar like a wannan bidiyon, saboda like din shine yake ba mu karfin gwiwa gaskiya mu dinga yawan kawo abubuwa akan lokaci. In kuma farkon zuwan ga ne wannan channel namu sabon zuwa ne, to muna roƙon ka danna mana alamar subscribe da kuma like, saboda hakan zai sa duk wani abu da muka uploading ka samu ka gani kai ma ka amfana. Saboda wannan harka ne da kuke gani wayanda yanzu kanku kun san cewa yanzu samun kuɗi yanzu yana wahala a ƙasar nan namu, da kuma abubuwa yayi yawa, komai sai ƙara jagula yake. Amma idan har ka shiga harkan crypto wannan, insha Allah ina mai tabbatar in kana da dan wani kuɗin, kana dan jarin ka, insha Allah rabbi zaka dinga samun riba akai zaka na samun kuɗin, zaka dinga kashe kanka bukata. Musamman aka ce in kayi nutsu, misali in ka nutsu ka koyi wannan abun, to wallahi sai da ka koyar a wani ma, amma kakan kafi karfin dai a ce ka sa kuɗin ka yi asara ko wani abu. To bana so bidiyon yanzu za mu tsaya anan. Wassalam, mun gode. Na faɗa muku idan da mai tambaya ya mun magana a comment. Insha Allah mun gode. Wassalam.